ban ji kuna hutawa. Ana kiran Fatima mata ban ji kuna hutawa. Wacce kare da huta ta ɗaurara tana da ƴar musamman da. Ko kudi ya gaba mu da haka. Ana kiran Fatima yaya ban ji kuna faso. Tun yaushe kuke suna ba ta sai ka ce da za ku ba mu faso ala sai ga mai sanan. Anan walle ne ko ala sai ga mai sanan. Kawar da babu ba, sai wulakan da ba, kari da babu ba, na ga tunar ta ba, har ga zai babu. Garin ya kaga wannan da gona dari. Haka su kai nan ba ku yi wa magana su mata.